kika yi wa bani ne bani ba za na fasa furta alkhairi ba za na dinga miki jayayya ba san ba za na so a ɓata tarbiyya ba duba duba so ya kama ni ban aune ba yayi mini rauni komai na yi kin sani sanki ne ya ja mini sai ki tausaya mini babin da ba zan yi kanki ba zuciya tana cire har a raina ke ki kai mini idan a san ki bayani ba zan iya jurar rashin ki ba sanki yayi mini tasiri san ba za na fasa ba da labari ba zuciyar da ke da alkhairi a ciki ba za ka ji batun sharri ba ban saba ba da rashin kyawuna ban yarje ba wani yayi miki kauna wanda kamar kikin sani zucikin takar mini sanki ne ya fara mini ki mini yadda ba za na cutu ba sai ki tallafa mini zuciyar ki mallaka mini dan a san ki bayani san ki a raina ba zai yi misalci ba na zo da labarin soyayya na ba ku labarin soyayya ta masoyiya wacce nake so har zuciya ta yi mini na so so ki bani dama a gaba za ki ya kwariye da ni ne in kin ji zantuka na sai so ki dauka kar ki toshe kunne duk da kin guje ni a wutar mama matsayin ki a gare ni bai sauya ba duk da baki mini soyayya ni ba za na fasa ce da ke kanwa ba